Jaridar La Rue de l'Histoire ta ce habayo sha'ani dai wannan na wani mai sunan malami cewa da Muhammadu Nura wanda hukumar 'yan sanda ta dahe kan karɓar laihin aikata kisan gilla fidda rayukan waɗansu mutane guda shidda a nan babban birnin Yamai. Jaridar Lanketar ta ce Muhammadu Nura wanda ya ce shi malami ne ya sanar cewa ya karɓi laihi na hallaka rayukan mutane har guda shidda a nan babban birnin Yamai wato ta hanyar zamba da kitsa musu tarko na kawar da hankulansu kana ya yi lalata da su kamun ya hallaka su har lahira sannan ya ɗibi jinin jikinsu domin biyan wata bukata ta daban. Jarida ta ce wannan bayani ne wanda babban alkali gatan 'yan ƙasa ya bada a gurin wani taron manema labarai da ya jagoranta a wannan mako. Ya ce a cewar Muhammadu Nuru mai sunan malamin a cikin mutanen da ya zana sunayensu cewa da su suke wannan harkar ya zana sunan wani mutum mai suna Ali Maiga wanda ya ce Ali Maigan ya ce mashi sunan mai gidan shi Ibrahim Yakuba wanda hakan ne ya sa hukumar ta kamike mutane guda 5 waɗanda sunayensu suka bayyana a cikin wannan mugun sha'ani. Jarida ta ce har ma an kai su gaban alƙalin shari'a a wannan mako inda aka riga aka buɗe bincike domin gano cikakkiyar gaskiyar wannan sha'ani inda shi Muhammadu Nuru mai sunan malamin kana makishin mutanen ana can tsare da shi a gidan kasan garin Kwalo sannan shi Isa Ali Maigan wanda ya ce Ibrahim Yakuba mai gidan shi ne yana can tsare a gidan kasan garin Sayi yayin da shi kuma tsohon ministan Ibrahim Yakuba yake can tsare a gidan kasan garin Walam sai waɗansu mutane guda biyu dai a cikin wannan sha'anin suna tsare a gidan kasan babban birnin Yamai. Jaridar La Rue de l'Histoire ta ce yanzu haka wannan sha'ani fa ya ɗauki hankula yawancin al'ummar wannan ƙasa inda ta ce a cewar makusantan tsohon minista Ibrahim Yakuba cewa suke wannan ba aikin Ibrahim Yakuba ba ne ba dai Ibrahim Yakuba ba kai musamman ma da a cewar wata ƙaunarsa da ta kasance gaban manema labarai a wannan mako. Ƙaunar Ibrahim Yakuban cewa ta yi wannan al'amari sai dai a ɗauke shi tamkar ƙadara ita kam ta shaida da zaman da suka yi a gidan kasan garin Walam kusan watanni 12 ko alama bata gani ba. Ta ce Ibrahim Yakuban baya da rashin imani irin wannan. Ibrahim ko kushe bai iya kashewa ta ce suna can a lokacin gidan kasa waɗansu koda sun zo gurin Ibrahim Yakuban a can gurin ɗauke da waɗansu ababe ta ce Ibrahim dariya yake yi ya ce kai haba waɗannan haba ku tahi dai Allah muka sa gaba sai bayan sun tahi ta ce ya ce mata kwashe wannan tarkacen ta zubna cikin kwandon shara abinda bai ci kare ba dai bai kashe kura. Jaridar Lanketar ta ce a to kuma nan haka ga alama ƙasashe guda 3 na yankin Sahel, Nijar, Mali da Burkina Faso suna shirin yi wa babban kotun hukumta manyan laifuffuka ta duniya CPI saki 3 haɗama da yin rantsuwar cewa ba za su sake cin tuwo ba da miyar bara. Jaridar La Rue de l'Histoire ta ce wannan shirin ɗaukar matakin ya bayyana a zaman taron ministocin shari'a na ƙasashen guda 3 haɗuwa ta biyu wadda birnin Yamai ya karɓi bakunci a wannan mako inda a nan ne ministocin shari'ar na ƙasashen IOS suka ƙara ƙarfafa hulɗar aiki tare da ɗaukar matakin shirin kahuwar wata sabuwar babbar kotu ta hukumta manyan laifuffuka a cikin yankin Sahel. Jaridar Lanketar ta ce ayo habaka shikenan wato kamar da yadda ƙasashen guda 3 na IOS suka fice daga kungiyar yawo kana suka fice daga kungiyar OEF ta Francophonie a yanzu kuma waɗannan ƙasashe sun ƙudiri aniyar ficewa daga CPI. A baya ganowa suka yi da cewa ita wannan kotun wani lokacin sai ake ganin ta yi hukumta irin mutane dai kamar 'yan nahiyar Afirka tana ƙyaƙƙyale waɗancan kurman miyagun mutane na sauran ƙasashen duniya. A baya jama'a sun gano cewa CPI tsambare take yi irin dai wannan da kasan kumburi ga doki sakiya ga jaki to ga alama ta ce irin dai hakan ne mai yiwa ya sa waɗannan ƙasashe guda 3 suka ce kai habaka shikenan mu ma dai hida zami suka ce Allah ya yi dare gari ya waye kana kyawun baki a sa mai wasali ya ina ruwan biri da gada to kai adai mai kyau gama da inda kamfanoni masu zaman kansu na harkar tsaro har guda 400 ofishin ministan cikin gida a nan gida Nijar ya yi musu jihar matattan musa a wannan mako. Jaridar Lanketar ta ce wannan mataki ne ma wanda ya kamata dai a ce an jinjina mashi ganin cewa kaga daga yanzu dai kan mayan magabatan kasar za su samun damar kulawa da komai ga dai wannan fannin da ya shafi harkar tsaro ta kamfanoni masu zaman kansu a nan gida Nijar inda ta ce daman ko kasan ofishin ministan cikin gidan ya yi musu kashedi ya yi musu gargaɗi da su gyara zaman su ta ce dama daga cikin waɗannan kamfanoni suna yi wa wannan aiki kama sakainin kashi. Jaridar La Rue de l'Histoire ta ce yau ai dama daga cikin irin waɗannan kamfanoni dama izinin da aka ba su na tafiyar da irin waɗannan ayyuka a cikin wannan ƙasar izini ne na wucin gadi. Ta ce kuma kaga ko a gaban nan duk wani kamfani da za a kawo irin wannan wajibi ne sai ɗan ƙasa ne zai zama babban jagora na kamfanin harkokin tsaro mai zaman kanshi kuma shi ma ɗan ƙasar sai an yi mishi binciken kwakwaf a ga cewa ko in ya dace
To ga mu a jaridar Le Sahel Quotidien wadda ta bugo wannan labari mai armashi. A wannan mako, jarida ta ce ƙwararren kamfanin tsare-tsaren ayyukan hajji da umara a nan gida Nijar cewa da Hambali Voyage ga yanan ɗauke da wani babban albishir zuwa gare ku maniyata zuwa aikin hajjin bana da ayyukan umara a wannan shekara ta bana. Wato cewa shi kamfanin na ayyukan hajji da umara Hambali Voyage ya yi tanadin sabbin tsare-tsare don biyan buƙatun maniyata waɗanda suka ba shi yarda da amincewa musamman ma dai a wannan shekara inda kamfanin na Hambali Voyage ya gayyaci maniyata maza da mata da su je su soma rubuta sunayensu na zuwa aikin umara fami ta iyali wadda kamfanin ya tsara a cikin watan Desambar 2025 da yarda Allah tare da biyan kuɗi sefa miliyan 1 da jika 250 kacal da kuma yin zubin kuɗi zuwa aikin umarar Ramadan wanda shi kuma tsari biyu ne akwai na yin wata 1 akwai na yin sati 2 akan kuɗi sefa miliyan 1 da jika 800 wato shi tsarin umarar Ramadan kin na wata 1 kamfanin na Hambali Voyage ya tsara cewa zai soma wajejakin ranar 18 ga watan Fabrairu 2026 daga wannan rana sai zuwa ƙarshen watan azumi watan Ramadana wato ranar sallah yayin da shi kuma tsarin umarar Ramadan na sati biyu kamfanin na Hambali Voyage ya shirya tsara shi a cikin watan Mars 2026 wato daidai bayan sallah azumi ta Ramadana wato ta ce kamar dai da babban ma'aikaci mai kula da harkokin kuɗin kamfanin na Hambali Voyage Alhaji Sule Muhammad Sani ya sanar kana kuma jarida ta ce ya ce bayan waɗannan ayyukan umara guda biyu da kamfanin na Hambali Voyage zai gabatarwa wato kamfanin na gayyatar maniyata zuwa aikin hajjin bana da su gaggauta su je su soma yin zubin kuɗin zuwa aikin hajjin na bana tun da wuri akan kuɗin zuwa aikin hajjin na bana farashin wuccin gadi wato zubin kuɗi sefa miliyan 3 da jika 146 kamun a gani zuwa gaba ƙari za mu ko kuma ragowa ko wannan farashi ne za a riƙewa na zuwa aikin hajjin bana daga nan gida Nijar ta ce Alhaji Mamman Sani ya ce ai kokari a je maniyata a kamfanin Hambali Voyage a yi zubin kuɗin kamun ranar 30 ga watan Nuwambar wato idan an yi zubin kuɗin hakan ne zai ba kamfanin damar rubuta sunayen maniyatan a cikin tsarin gaho wannan dai tsarin na hukumar koho wanda ta nan ne ake tantance cewa wane ne maniyaci ka samu alhaji ki samu hajiya sunan ki yaje akan lokaci idan kun yi zubin kuɗin zuwa aikin hajjin kaga daga nan shikenan hankalinka kwance maniyaci kaga kenan ba sha wai kare ya mutu gonar kura kaya zubi kuma sunan ka ya je sai a yi fatan Allah ya bada ikon zuwa Alhaji Muhammad Sani ya ce kamfanin na Hambali Voyage muhimman tsare-tsare ya fiddo a wannan karo fa musamman ma a fannin da ya shafi daukar ɗawainiyar maniyata na tafiya da su ziyarce-ziyarce a guraren tarihi a birnin Madina ga wannan muhimmin tsarin bada horo ga maniyyata ta hanyar ƙwararrun masana, ƙwararrun malamai maza da mata na kamfanin ga kuma tsarin ɗaukar ɗauniyar maniyyatan a cikin ingantaccen yanayi musamman ma dai a cikin mayan gidajen hutu, otal, masaukin alhazai waɗanda suke mahi kusa da ɗakin Ka'aba ga shi ko malam daman kaga a gurin Hambali Voyage alƙawali azumi ne idan fa suka ɗauka sai sun kai da yarda Allah daman kuma Bahaushe ya ce saboda tuwon gobe ake wanke tukunya to ni kuma daga nan sai a makon gobe idan fa Allah ya yi.